kan zan masaki wurin saki na ba daidai da hoton danduman da kan zan masaki wurin saki na ba daidai da gundoli ba muhammad bajirin gidan san أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم sunana Mahdi Shehu ɗan Najeriya haifaffen jihar Katsina a garin Katsina a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 10. Musabbabin wannan duk fitowa da aka yi da wadda ake yi yau da wadda za a yi nan gaba dukkan su amfaninsu da manufarsu shine su haska kama mutanen Katsina state, su faɗaɗa tunanin mutanen Katsina state, su taimaka mutanen Katsina da sahihahen labarai wa'anda za su ba su labari da jagoranci, su sani su fahimci yadda ake gudanar da mulki da dukiyar da ke cikin mulki a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin da ta zo a ƙarƙashin take da alƙawarin faɗa da cin hanci da rashawa. A cikin wannan fitowa insha Allah zan ba ku labari sahihi mai takaddu ingantattu, takaddu daga cibiyar gwamnatin jihar Katsina mai ci yanzu, inda ba ta ba tunanin ƙarya a ciki. Aka saci kuɗi zunzurutu miliyan 610 da 414 da 712 cikin shekara 2 da wata 3. Ina aka yi wannan satar? An yi wannan sata ne ta hanyar kwangiloli da aka bayar na sayan man fetur, mai na janareta na diesel, janaretoci na gwamnati. Wane cibiyoyi ne ake kai wannan mai na diesel? Cibiyoyi ne guda 7. Gidan gwamnati sabo, gidan gwamnati tsoho, ma'aikatar water board, matatan ruwa ta water board, gidan baƙi na gwamnati, gidaje 7 da ake ce ma 7 number chalet, da kuma gidan mai girma gwamna. Wane kamfani aka ba kwangilan nan? Duk cikin shekara 3 nan kamfani ɗaya ke kawo man nan. Menene sunansa? Sunan shi Masu Gaskiya Global Ventures. Idan kamfanin mai ne kun fi ni sani, in ba na mai bane ba kun fi ni sani. A cikin shekara ta 2018 daga wata na 4 zuwa wata 12 an baiwa kamfanin nan kwangilar sayan man janareta wanda aka ce ya kawo lita miliyan 1,983,400 a kan zunzurutun kuɗi miliyan 514,036. A shekara ta 2019 daga watan 1 zuwa watan 12 shi dai wannan kamfani Masu Gaskiya Global Ventures an ba shi kuma an ce ya kawo man janareta lita miliyan 2,769 a kan zunzurutun kuɗi miliyan 716,566. A shekara ta 2020 wato wannan shekarar da muke ciki, daga wata na farko watan Januwari zuwa wata na 12 watan Disamba, an ce an ba wannan kamfani Masu Gaskiya Global Ventures kwangilar kawo man janareta lita miliyan 1,474 a zunzurutun kuɗi
miliyan 350,186, wanda idan aka ƙirga adadi za a ga cewa cikin wa'annan watanni da aka ce an kawo wannan mai, an kawo adadin lita miliyan 6,226,400 a kan kuɗi biliyan 1,580,788. To don lissafin ya tafi cikin sauƙi, muna so kowa ya fahimci idan an sayi litan mai miliyan 6,226,400, to mu ƙaddara motocin da suka kawo man nan masu ɗaukar lita 40,000 ne. In haka ne, a lissafi an sayi mota ta injin janareta, ta man janareta, an kama gwamnati mota 156. Idan kuma mota ce mai ɗaukar lita 45,000, an kama gwamnati motoci 139 na wannan mai. Idan mota mai ɗaukar lita 50,000 ne, to an kawo motoci 120. Idan masu ɗaukar 60,000 ne na lita, to an kawo motoci 104. To a nan muna so bisa ga ƙaddarawa da kuma karamci mu ƙaddara cewa duk cikin shekarun nan da aka kawo man nan gaba ɗaya a garin Katsina babu wuta cikin wa'annan watannin gaba ɗayansu, watanni 27. Babu wuta awa 24, babu wuta wata 27. To sai mu dawo mai lissafi, kowace rana akwai awa 24, kuma kowace shekara akwai kwana 365. Na je na tuntubi injiniya sahihi na janareta, wanda abin da yake kenan shekara 30 a rayuwarsa, don ayi alƙur'ani cewa ta yi fas'alu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, komai da dukkan al'amurra ga wanda suka ƙware a kansu. Wannan injiniya na tambaye shi, injiniya ina da janareta mai ƙarfin kba 100, a kowace awa lita nawa na mai zai iya sha? Ya ce man zai iya shan lita 13.5 kowace awa. Bi ma'ana idan ka ɗauki awa 24 kowace yini da rana, yini da dare, kai sau kwana 365 wanda su ne kwanaki a cikin shekara, kai sau lita 13.5, ma'anar shi ne kowane janareta zai sha lita 118,260 a kowace shekara. In ko haka ne, to mu ɗauki kowace shekara wata 12, watanni gaba ɗaya 27 ne. Idan aka yi lissahi za a ga cewa an sha lita 266,085. Idan muka ɗauka kowace lita naira 230 take, kuma ƙaddara janareton nan guda 10 ne a jihar Katsina a cibiyoyi 7, ma'ana an sayi mai na miliyan 600,995,500, saɓanin man da aka ce an saya na biliyan 1,580,788, wanda ya ban mu da rara, wadda ya kamata a yi mata bayani. Ina sauran miliyan 610,414,712 na naira. Wannan shine irin salon da ake bi
ana cuta, ana sata dukiyar mutane, ana sama da faɗi. Ƙari da ƙarau ma kuma ƙari da ƙarawa shi ne kwangilan nan gaba ɗayanta a kuɗi aka biya ta zunzurutun cash a gidan gwamnatin jihar Katsina, wanda ya haifar da inda an bi ƙa'ida ta ba da kwangila, musamman kwangila mai ɗimbin yawa irin wannan, ya kamata an cire haraji na jiha da na tarayya. In ko an biya kuɗin nan a matsayin kuɗi hannu a matsayin cash, ba a biya harajin gwamnatin tarayya ba, ba a biya haraji na jiha ba. Kuma in ka ɗauka gaba ɗaya ya nuna cewa sayan man janareta na gwamnati hanya ce da ake bi ana sata dukiyar al'umma. Lissafi ya nuna ƙarra cewa kusan rabin da abin da aka ce an saya shine rabin, shine ainihin abin da ya kamata janarotin nan su sha a ƙarƙashin karamci na cewa cikin shekarun da aka ce an ba da kwangila babu wuta jihar Katsina ta minti ɗaya. Jama'ar Katsina, wannan shine soman taɓi a irin taɓargazar da aka yi ta sayan mai. Nan gaba kuna bin bashin sauran shekaru 2 da wata 3 wanda za a gaya muku shi ma adadin abin da aka biya na kuɗin mai da kuma zahirin abin da ya kamata a ce an biya a ƙarƙashin adalci na cewa duk shekarun da aka sai man nan babu wuta a jihar Katsina. Wannan abin fa yana faruwa ne a ƙarƙashin gwamnatinmu ta APC mai ikirarin cewa ta zo ne akan take na yaƙi da cin hanci da rashawa da adalci da riƙon amana wa iyaz billah. Hoton ɗan duman da kan